Lalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka za ku ji cewa an kama wani mutum wanda ya kasance tare da wata matar aure a gidansa. Sannan kuma suka yi abin da bai kamata ba. Kasancewar irin yadda aka kama sama har ya sha wato nonon matar. Tabbas kwarai da gaske a yanzu haka dai wannan wani zazzafan labari ne wanda muke ɗauke da shi. Dangane da irin yadda malamai da dama da ke arewacin Najeriya suka yi kisa da kuma wato yin magana akan wannan labari. Kasancewar irin yadda wannan zazzafan bidiyo ya fita a jiya da daddare. Na wato wannan bawan Allah wanda ya kasance yana yin bidala da wato matar aure. Sannan kuma har ta kai ga ya sha nononta. A yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Don jin wannan cikakken labari wanda muke tafa da shi da kuma bayyana muku asalin bidiyon da wato wannan mutumin ya aikata abin da bai kamata ba. Tabbas kwarai da gaske wannan ya cancanci a masa tsatsauran hukunci a addinin musulunci. Amma kafin nan masu sauraro muna mai daɗa tunatar da ku cewa kada ku manta idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Sabon Shafi. To ku daure da ku je ku dangwala mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Don hakan shine zai ba ku damar samun zafafan labaranmu waɗanda muke tafi da su da zarar mun ɗora. Tabbas kwarai da gaske Hausawa sukan ce rana dubu ta barawo rana ɗaya ta mai kaya. Kasancewar irin yadda wannan mutum ya kasance yana aikata bidalarsa a koda yaushe amma kuma asirinsa bai taɓa tonuwa ba. Sai gashi a wannan karo asirinsa ya tonu sannan kuma har 'yan hizba sun kama shi sun kuma gurfanar da shi a gaban kotu don wato yanke masa tsatsauran hukunci dangane da irin abin da ya aikata din. Amma yanzu haka za ku ji cewa shugaban hukumar hizba Sheikh Malam Aminu Daurawa ya ƙara bayyana cewa tabbas kwarai da gaske akwai mazaje da dama waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa sannan kuma wannan zai zama izina ne a gare su ga duk wanda ya ga wannan bidiyo. Don hakan wato shine zai sa a fara samun sassauci a rayuwa. Kasancewar irin yadda al'umma da dama ke ci gaba da saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala sannan kuma ba san suna aikata wannan sabo ba, hakan ne yake ci gaba da jan masifin rayuwa da kuma wato abubuwa suke ta damun al'umma, amma sai dai mutane sun kasa gane hakan. To yanzu haka dai masu sauraro mu ma za mu so ku ga wannan zazzafin bidiyo don wato ya zama izina ga duk waɗanda suke aikata irin wannan abu a addinin musulunci kuma babu kyau. A yanzu haka dai masu sauraro sai ku daɗa gyara zaman sa da kuma biyo mu har zuwa wato ƙarshen wannan bidiyo don ganin irin zazzafan wannan bidiyo wanda muke tafa da shi din da kuma irin abin da wannan mutum ya aikata a kasancewarsa namijin aure da kuma wato matar auren.